Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, last video da muka kamar yadda na faɗa muku, wanda bidiyon da muka fara yi na dex trading, na yi bidiyo yadda ake neman coins, na yi bidiyo yadda mutum zai je ake buy da sell a cikin Phantom wallet, wato yadda za ka je kai buy and sell manually, ka siya ka sayar. So in Allah da wannan bidiyon kuma zan nuna muku yadda ake amfani da bot. Akwai wani bot da ake amfani, wani popular bot na Telegram wanda yawanci mutane da shi suke aiki wajen yin trading, ta yadda za ka iya saita limit order, buy, sell, everything da za ka iya saita a cikin wannan bot ɗin. So kai tsaye ba tare na cika ku da surutu ba, bari mu shiga nuna muku step by step. Amma kafin nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku yi share din shi, and then kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Za ku samu link ɗin su a description na wannan bidiyon. So kai tsaye zan ajiye muku link na wannan bot ɗin, saboda kar ka je ka yi amfani da na scammers, kun gane, saboda irin wayannan akwai inda suke creating similar to wannan amma kuma na scammers ne. So kar ka je ka yi scamming ɗin kuɗin ka. Zan ajiye muku official link na bot ɗin a description na bidiyon nan ko a comment. So sai ka danna ta kan shi, zai kawo ka a cikin Telegram yake. Bari na nuna muku, gashi nan a cikin Telegram yake normal, kamar yadda kuke gani. Gashi nan Trojan on Solana sunan bot ɗin, kamar yadda kuke gani. So da farko idan ka shigo, abin da za ka make sure dama kana da wannan naka, kana da wannan Phantom wallet ɗinka. So abin da kawai za ka yi, misali yanzu in muka shigo, kai duk ba zai nuna maka haka ba saboda ni ina amfani da shi. So zan danna yadda aka saka menu ɗin nan, kamar yadda kuke gani. Gashi nan in ka danna menu za ka yi sama, gashi nan duk wani wannan ne game da shi. Gashi nan trade on Solana with Trojan, buy a token, sell, view detailed information about your tokens, everything. Gashi nan za ku gani kamar yadda kuke gani. So a nan misali za mu danna yadda aka saka trade on Solana with Trojan. Misali idan ya kawo ka kamar haka yadda kuke gani, za ku gani gashi nan buy, sell, position, limit order, DCA, order, coffee trade, sniper, trench, reward, watchlist, withdraw, setting, duka gashi nan everything kamar yadda kuke gani. So bari mu danna kan setting. So in muka danna kan setting kamar yadda kuke gani, gashi nan back, English, wane everything za ku gani. So yanzu a nan wajen me za mu danna? So dama farko kamar yadda na faɗa muku, za ka yi connecting nashi da wannan ɗinka, wallet ɗinka na Phantom wallet ɗinka ko kuma wani wallet ɗinka. So yanzu na so ma a ce da ɗayan wayan da yanda babu account a kai, amma it's okay. So kamar yadda kuke gani, after mun danna wannan menu ɗin, gashi na ya bamu, za ka danna yadda, amma kun gane yadda na danna ko, za ka danna wajen da aka saka wallet. Idan ka danna yadda aka saka wallet, a nan wajen zai kawo ka nan. Gashi nan kawai sai ka zo, gashi nan yanzu ka saka create Solana wallet, nan kuma import Solana wallet. So kai yanzu me za ka yi? Kawai za ka danna yadda aka saka import Solana wallet ɗin nan. Idan ka danna yadda aka saka import Solana wallet, gashi nan sai ka danna nan yadda aka saka proceed with import. Idan ka danna, misali provide the private keys you do like to import. So za ka zo cikin Phantom wallet ɗinka, misali za ka je ka ɗauko fast press na wallet ɗinka, ko kuma wannan, ko kuma ka je ka ɗauko private key, kun gane. So yanzu ba zai yi na shiga na ba gaskiya saboda security, kun gane. Amma bari na ga ta ina nake locating. Gashi nan kawai za ka zo nan inda aka saka manage account ɗin nan. Yes, okay, za ka zo wajen security and privacy ne ko? Ba na so na shiga ne saboda in wani ya gani sai kuma an je an samu matsala. So idan ka shiga dai, za ka ɗauko wannan ɗinka, private key naka ko kuma passphrase na wannan wallet ɗin. Kawai sai ka zo ka saka shi a nan. Kana saka shi kenan ka yi connecting wannan wallet ɗin da wannan bot ɗin. Kun fahimce ni? Ka yi connecting wannan wallet ɗinkan da kuma wannan bot ɗin. Wannan shine yadda ake connecting nasu, ake haɗa su. Kana yin connecting shi kenan, za ga wallet ɗin ya haɗu da wannan Trojan bot ɗin.
kun gane, ya haɗu ta yadda kawai kana zuwa za ka iya siyan coins ko ka sayar duka a nan wajen. Dai da amfani da kuɗin da yake cikin wancan wallet ɗin ne. So I hope kun fahimce ni. In kuma haka so za ka iya creating sabon wallet na shi wannan ɗin. So wannan da shi ne step by step yadda ake connecting wallet ɗin. Wannan shi ne step by step. So yanzu after ka yi connecting wallet ɗinka, yanzu ya za ka, so farko za ka koma cikin wannan ɗinka, misali wani coins shi ma yanzu kawai bari na yi amfani da koma wani coins, kawai bari na ɗauki kowanne. Misali mu ɗauki wannan. Wannan ya yi pumping sosai. Ban samu na shirya shi waje kuma na gan shi. Misali mu ɗauki wannan Mr. Beast nan, kawai muka copy contract address nashi. Na nuna muku a yanda ake copy contract address nashi. Ga shi na ɗan saman nan, gaba da sunan shi ga ɗan wani alama nan, wani ɗan me zan ce muku ne, alaman copy na wasu abu guda biyu. A nan babu aro a wannan wayan da na nuna muku. So ga shi nan dai a sama a kusa da sunan shi nan. So yanzu after ka kafa, kawai za ka zo cikin bot ɗin. Like, okay, ina yake. Kawai in ka zo cikin bot ɗin, bayan ka gama connecting in shi da wallet ɗinka, kawai za ka yi pasting address ɗin. A nan wajen kana yin pasting address ɗin kamar yadda kuke invalid private keys. Wannan na buy. And da ka zo ka danna buy a token, saboda yanzu kun ga muna wani abu ne kuma na tura musu wani abu na tura wani abu daban. Shi yasa suke ga, amma da ba da haka ba da na saka su. Yanzu na saka buy a token, enter a token symbol or address to buy. Misali like haka. Yawwa kamar yadda kuke gani. So yanzu bari na yi back. Yawwa. So yanzu after ka saka shi kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya bani sunan tokens ɗin Mr. Beast X Super Official CEO, contract address, balance da yake kan wallet ɗina, kuɗin da yake kan wallet ɗina kenan shine balance. Ga price na wannan token ɗin, ga liquidity nasu, ga MC na market cap kenan, ga renounce. Ga shi nan ya saka maka good. Baka da wani matsala da wannan. Misali ba wai baka da tsokar da yake wannan. Misali, so ga nan sol wane everything nan kamar yadda kuke gani, price in fact wane. So a nan wajen yanzu me za ka yi? So a nan wajen idan ka zo misali, ga nan da aka saka back, refresh, W2, swap, limit, DCA, ga everything nan. So nan wajen da aka saka swap ɗin nan shine kamar yadda muka yi manually a wancan bidiyon. So nan za ka iya shiga ka yi swap nashi. Nan kuma wajen limit ɗin nan za ka iya zuwa ka saita limit. Kana so ka siya amma sai yana limit kaza, za ka iya saita. Ga nan inda aka saka DCA, shi kuma misali da ka iya zuwa ka bada DCA. Kana so ka siya duk lokacin da ya je price kaza ka siya, duk lokacin da ka je price kaza ka siya. A nan wajen kuma ga yanda aka saka 0.5 sol. Kana so ka siya na 0.5 sol. Nan kuma kana so ka siya na sol guda ɗaya. Nan kana so ka siya na 3 sol. Nan kana so ka siya na 5 sol. Nan kana so ka siya na 0 misali, kuma duk nan ka yi duk babu size, babu wannan ɗin kuɗinka tun daga 0.5 sol ne. Kai kuma akwai na wani adadin kuɗi da kake so ka siya ne. So shi kuma me za ka yi? Kawai za ka danna nan. Za ka danna wannan wanda yake gaba da 10 sol ɗin nan. Za ka danna kan shi. Misali, ga shi ne ya ce maka enter sol amount. Na Solana nawa kake son ka siya? Misali kai duk nan babu na kuɗinka a nan wajen. Kana so ka siya na Solana kaza ne. Kawai za ka iya rubuta ina so a siya min na Solana 0.0 misali 0.5. Kun gane? Za ka iya saka shi haka ko kuma ni dai na kuɗinka dai. Na kuɗinka na iyayen da kai kake son siya. Na 0.0 sol kaza, na 0.0 sol kaza. Kun gane? Kawai sai ka danna send. So ba zan tura ba saboda ina turawa zai siya min ne. So kuma ba da shirin siyan shi nake na wannan ba. Shi yasa na so da na yi ɗayan wayan yanda in yi amfani da wallet ɗin da babu kuɗi a ciki. So kana turawa zai siya maka. Kana turawa zai siya maka. Baka da wani matsala. Yanzu bari na duba bari na duba misali, view detailed information about your tokens. So nan
information ne about irin wasu tokens da suke da ka siye su. So waɗannan kusan almost su ma duk sun zama wannan duk irin like wannan ɗan basu moonback ɗin nan ne, so sun gama tsotsewa. So amma dai kun gan su ga su nan dai wasu guda biyu ne kamar yadda kuke gani, wasu guda biyu ne nan. Shine in ka zo nan wajen da aka saka view details information about your tokens, to duk wani token ɗin da kake holding ɗin shi zai nuna maka shi a nan wajen za ka gani kamar yadda kuke gani. So yauwa kun ga dama mun yi, yanzu na nuna muku yadda ake yin sell ɗin. So sai shi kuma na buy kai sell, shi kuma idan ka zo yadda za ka yi sell, misali waɗannan su ne wannan ɗin da nake da su ko ga su nan wasu guda biyu. So in za ka yi sell a nan wajen za ka iya zuwa ka ce ina so zan yi sell na 100% ko na 50%, ga shi nan duka ya ɗan baka. Kana so ka sayar na 50% ne ko na 100% ko kuma na wani adadi shi ma da kake so ka sayar, kun gane. So za ka iya danna yadda aka saka sell, misali na wani adadi kake son sayar, enter a percentage to sell or sold value to sell, misali 50% ko kuma 0 for in kaza. A nan wajen za ka iya saka kana so ka sayar da na 70% ne, za ka iya rubuta masa shi haka kawai. Kana so ka sayar da na 70% ne ko kuma kana so ka sayar da na adadin solana kaza. In kuma na adadin solana kaza kake sayarwa, kawai za ka saka 0 for in, misali adadin solana 0.01 kake son sayarwa, ya ka saka 0.01 sol a gefen ya kasa sol na adadin wannan sol ɗin kake son ka sayar. In kuma percentage ne, kawai za ka samu shi haka sai ka sa percentage kaza, sai ka sa alaman percentage ko sai ka tura shi kuma zai sayar maka da wannan percentage ɗin, kun gane. Shi kuma zai sayar maka da wannan percentage ɗin. A nan kuma za ka iya saka na 50% ko na 20%, and then make sure sai ka zaɓi wannan coins ɗin. Kun ga yanzu waɗannan guda biyu ne kawai, ga wani a nan ga kuma wani a nan, kun gan su guda biyu ne. So make sure sai ka yi selecting. Abin da ya sa za ku ga ba su na yi sell a nan ko saboda already sun gama tsotsewa, kuma in zan sayar da akwai fee, so kuma za su ɓata ma kuɗi ne kawai. Amma da wani wannan da na nuna muku in practically kamar yadda kuke gani, kawai za ka zaɓi sunan wannan coins ɗin a nan ko a nan misali. Sai kuma sharing na PNL, za ku ga misali in mutum ya yi trade kaza kaza ai ya sami profit kaza, yana muku sharing. To yanda za ka ɗauki wannan hoton sun, shi kuma a nan a ɗan nan ƙasa kamar yadda kuke gani ga yanayin da aka saka nan PNL card, ga shi nan na taɓa kan shi da blue ɗin wannan. So kawai in ka danna shi, misali in ka danna shi, ga shi na raya min generating. So wannan a nan ne ake gane mutum ya samu profit ko ya samu loss. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, za ka iya saving ɗin shi, ga shi nan save image ko kana saving ɗin shi. Shine za ku ga mutane suna sharing ɗin shi nan, kun gane. PNL wane ga shi nan yanzu wannan kun ga minus ne, da profit ne yanzu kamar wannan kun ga shi profit ne ko 10%. Ga shi nan shi profit ne, ga shi nan ya saka in 4 minutes. Nan kuma ga shi nan a nan yana saka wannan ɗin kayi loss. Wannan kun ga kwanan shi 200 da wajen nawa da awanni nawa ne, kun gane. So a wannan lokacin ka samu wannan loss ɗin. So wannan dai shine step by step yadda ake amfani da wannan bot ɗin. I hope kun fahimta, amma ba ku fahimta ba dai za ku iya rubuta min a comment section na bidiyon nan, ni kuma insha Allah dan sake muku maybe bidiyo akan shi kuma sai in yi wannan nuna muku shi in practical zan ce ko kawai zan nemo misali na gama analysis ina in zan shiga trade sai in zo in yi amfani da shi haka, kuma nuna muku yadda ake sell. So kamar yadda na faɗa muku da yanzu ba siya zan yi ba wannan bane, but amma dai wannan bayanin inda mutum ya nutsu insha Allah na san mutum zai fahimci wannan bayanin da na yi game da shi wannan bot ɗin. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'an nan ku share ɗin shi. A ne kar ku manta da join da Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group mu, za ku samu link ɗinsu a description na bidiyon nan. Bye.